masoyan annabi Shak Malam Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai yi domin annabi. Masoyan annabi Shak Malam Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai yi domin annabi. Sarki Alwahidu ya jalla kai muna afuwa, ka daɗe ni fahimta baiwa ka ƙara da yawa. In yaba nan baiwa a cikin tsari ko ba yawa. Shehu Muhammadu mai nasiha bar ni kusa da kai. Masoyan annabi Shak Malam Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai yi domin annabi. Salati rabbana ka daɗa wa baban sadiqa, masoyin rabbana komai ka bada shi ke maka. Ya kai dan uwa ka mashi madafa ne riƙa, kairul anbiya har yau ban samu kamar ka ba. Ka sadika alihi da sahabihi na sahun gaba, ka sadikanin waliye na gode musu har gaba. Ka sa Shak Malam Yahaya na Zariya shugaba, da gwani mai mota Shak Musa Allah ya taimaka. Masoyan annabi Shak Malam Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai yi domin annabi. Malam Arama Jafar yauni na zo bara, gwani Adanani na Kano hoto da nake kira. Malam Atiku Sayyidi Lawai da Abubakar, Shak Sani Shahu Malam Iliya ban barka ba. Allah ƙara lafiya Shak Nura ko ban san ka ba, dan mai alfarma Mahamudu yarda na ganka ba. Da Shak Ibrahim da gwani bana ban barka ba, da Shehu Inusa Shak Sani Shahu kasan da ni. Masoyan annabi Shak Malam Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai yi domin annabi. Allah ƙara lafiya Shak Atiku baban Zainaba, mai ɗabi'un koyi wata sunna san bai barta ba. Dabi na jigawa da gwani Hassan ban barku ba, fata alkai Allahu ya yi muni jagaba. Da gwani na tara zogon da gwani Ali Mustapha, da babar Sajida 'yar Nijar binta ki tallafa. Ku yi mun addu'a in samu kafa in rarrafa, in kama yabona da ma'aiki sarkin anbiya. Masoyan annabi Shak Malam Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai yi domin annabi. Salamu alaika ya Shehu gulbin afuwa, mai sada zumunci mai kallon kowa dan uwa, mai tarbar bako daidai jininsa na 'yan uwa. Nasiha na Kano bin Abdu baban Sajida. Taradur lere Shak Awwal Najeriya Kano, et traduit cadeau vie et c'est bien voir. Je lis le numéro, sauf si tu veux savoir. Plus 234 81 03 33 71 87. Masoyan annabi Shak Malam Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai yi domin annabi. Ka daɗe ni basira ya rabu ka ƙaran hikima, a cikin begen nan na masoyin baban Fadima. Mai nasiha na Kano Shak Awwal ni na sallama, mai sauƙin zance fara'a mai koyin shugaba, mai adalci ne mai koyin sunnar shugaba. Inda da ma'aiki zo kunshi ba zai kore ka ba, cikin tafiya yake kullum dan ƙaunar shugaba. San bai shiru ba zancensa ya san shugaba. Abul Qasim ne wanda bai
bai san ko sunanka ba. Akuwa ya shehu addu'ar ku kusa ni sahun gaba. Baya son wasa ba ai mai baban sajida. Kyakkyawan zance son annabu mai daɗin faɗa. Lambu adalci na farin fure baharun nada. Shehu Muhammadu mai nasiha barni kusa da kai baba. Masoyan annabi Shak Malam Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi. Masoyan annabi Shak Malam Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi. Masoyan annabi Shak Malam Awwal Adali, masanin fasarar mafarki